Mai gida. San da zuwa. Yawa. Ke kuma me haka kike kuka? Ba Alhaji ba kuka nake murmushi nake yi. Oh, haka murmushi yake. Amma na kotsina na murmushi. Fuskar ba wani haske ba wani fuska a yatsi ne. Dalaji kira min yan wanki za a yi lissafi. Lissafi? Yau ranar lissafi ce. A cikin 4 a ɗauke ɗaya saura na. Alhaji sauran 3. Sauran 3? Sauran 3. Hajiya babban da ke, kin fita daga lissafi. A cikin 3 a ɗaya bai saura na. Alhaji, saboda Allah kuma wannan karan Alhaji har mata biyu za ka saka? A ba saki zan ba, za mu ɗebe ne sannan mu sake shigo da wasu. Ai a cikin satin nan za mu maye gurbi. Ai kin sani ba na barin gurbi wannan suna fita ina cika shewa. Saboda haka ku ci arziki ku bar arziki a mazauninsa. Haba Alhaji, ta yaya za mu ci arziki kuma mu bar shi a mazauninsa? A'a, mu dama burin mu ci arziki mu mutu cikin arziki. Kaga ba magana wai mu ci arziki mu yi waye. Amari, ai yau duk abin da kuka faɗa daidai ne. Wace ce ya kamata amarya yau? Ni mana. Ko dai ni ba? Ko mu ba? To ni dai yadda dai kuka yi. Alhaji, ka zaɓa. To ai ni ko kuwa fulata zan yi wacce ya tsaya a kanta ita ce. Kai kawai a kashe fitila. Zan kashe fitila ku canza guri. Zan biyo duhu wacce hannuna ya kai kanta to ita ce Dani Yau. Ko kuwa kun yadda? Mun yadda. Ina yi zan kirga 3. Da na ce go zan kashe fitila ku maza ku canza guri. Ina kirga 3 zan ce go to sai ku maza ku canza guri. Ana jina ko?